Karfe 88 wato a nan birnin tarayya. Karfe 88 a birnin tarayya Abuja, wanda daidai da karfe 8:30 wato agogon Mali, Nijar da kuma Burkina Faso agogon IAS. Masu kallon mu da sauraron mu ni ne naku Shugaba Uban Gwamnati, dan jaridar da bai da albashi, matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye. Sai ku baje tuburkai da duwawu don jin cikakkun labaran duniya kamar yadda suka zo mana. Za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta bincike wato manyan laifuka feji da ke a birnin Yamai ta kama wani boka da kuma abokinsa a birnin Yamai bisa zargin damfarar mutane ta hanyar yi musu kuɗaɗe da kuma yi musu alkawarin ninka musu kuɗi amma kuma na boji. Za ku ji cewa kamfanin Laban da Tukunis da kuma Kwasam sun yi tofin alatsi ne da alawaddai ga wata baiwar Allah wadda ta kasa tallafa arzikin shanu domin mai tarfa mana mamurusu kafa ɗan uwa kanan alaramma asiri. To mu dai babu ruwanmu, abinda muka sani shine isar da sako cikin sauki cikin sauri mafi a'ala. Ni ne naku Shugaba Uban Gwamnati, dan jaridar da bai da albashi, matakaicin zango da'irar birnin Yamai da kewaye.